zafi ba. Ni za kai aboki na abadan ba ma kwana. Dole zan dawo nisa na ba zai maka daɗi ba. Hakuri za kai aboki dawo baya so mai ban kwana. Abotar mani da kai ta zama kamar ba abota ba. Tamkar ciki ɗaya mun ka fito halin mu bai saba ba. Kamar dai kamar ya tagwaye kama ɗaya ce ba ni ba. Randa babu hannun dama musaba ai ba ayo ba. Hakuri za kai aboki dawo baya so mai ban kwana. Abota kamar ya jini ɗaya rabuwa ba daɗi ba. Tana da daɗi sai a wajen rabuwa da zabi. Na yanke hukuncin zan tafi ni ko babu nabi. Na sani da cewa soyayya tana da ƙarfi. Shirin mata na ni ya haddasa gaba. Hakuri za kai aboki dawo baya so mai ban kwana. Abota kamar ya jini ɗaya rabuwa ba daɗi ba. Soya ka aboki na niyyar tambayar ka. Azatun kamata za su kai mini martabar ka. Ka sadaukar mini soyayya ba na shakka. Barbatu da mata sai ya zama mai ne baka so. Hakuri za kai aboki dawo baya so mai ban kwana. Abota kamar ya jini ɗaya rabuwa ba daɗi ba. Ka tuna a baya bana nan kamar mana a tare. Ka yarda da ni na yarda da kai komai mu tare. Yau gashi rana ta zo wacce za mu ware. Mata ta ka aura in ko ka ki ba za ni yabi ba. Hakuri za kai aboki dawo baya so mai ban kwana. Abota kamar ya jini ɗaya rabuwa ba daɗi ba. Dawo gida don Allah sauke kayanka. Da garin mai da zafi ba ka koma ba. Gari zafi aboki dawo. Wai ko juyo Zuciya tana ta bulayi dawo. Burin da nake yi zance na yarda aminci. Don babu kai yaya ne za na kasance. Arziki mun samu yaya za mu butulci. Maka nawa ne arzikin baka ware ba. Hakuri za kai aboki dawo baya so mai ban kwana. Abota kamar ya jini ɗaya rabuwa ba daɗi ba. na yarda ni na amince zan zauna ba zan koma ba. Komai ka nema gona ba zan ce na kiya ba. Tamkar ka a tarihi aboki ban jiya ba. Soyayya ta Allah dan adam ba zai raba ba. Hakuri za kai aboki dawo baya so mai ban kwana. Abota kamar ya jini ɗaya rabuwa ba daɗi ba. Taho ya ka aboki na taho kar mai ban kwana. Dawo gida garin mu bai maka zafi ba.